Ba na so. To in ja anda ko in sa suspension. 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 Saka sai ka sa shi a ciki. Hello? What? General Market. Suspension. To mu je gaba, sa wasa. Akwai DR a hannuna, ba na son yin gaggawar sakata. Saboda akwai barazana a gabana, don na ga General Market kusa da ni. Wannan fa kana haska masa abin da yake gidana ne. To gidanka makaranta ce, don na haska? Wannan wasa ne fa, kuma ko ina ana yin wasa. Shikenan, ku fara. Ni sai in muku selfie ko kuma in daga muku red card. To ka duba da neman cancanci red card din. Rafali inda yau akwai zuwa asibiti kenan.